Wannan bidiyo zai yi shi ne don in ja hankalin 'yan uwana. Yawanci wannan abu da ya faru na bila'in bara, yawon kandi, yawon taba didi wajen kasashen waje. Yawanci duka 'yan aka tambaya sai ce 'yan jihar Maradi ne, wasu ce 'yan jihar Kance ne. Na ga wani ya ce a bar cewa 'yan jihar Zandar ne. A'a, Kance tana cikin jihar Zandar. Kamar yanzu jihar Tawa, in ka ɗauko Tiliya, Cintabaradan duka jihar Tawa ne. In ka ɗauko Kwanne duka jihar Tawa ce. To haka ita ma Kance wata department ce a cikin ƙarƙashin Zandar. Sannan waɗanga mutane da suke ɓata sunan jihar Maradi da jihar Zandar, ule da ku 'yan jihar Maradi da 'yan jihar Zandar ku tashi ku ta hasala da 'yan uwanku 'yan Nijar kuna zagin su, sai ku tashi ku haɗa wata komite wadda za ta magance wannan abu dangane da ana ɓata sunan jihar ku. Zane muna misali, idan ciwo kana da ciwo ba a san maganin shi ba, to za a yi ta shike-shike, za a yi ta ɗauko wanga a ɗauko wanga ba a san maganin ba. Amma duk lokacin da aka samu maganin wannan ciwo, to za a sani na ko babu kuɗi za a iya ɓadda wata dukiya ko a ɓadda wani abu don a samu wannan magani a hidda wannan ciwo. Kina sai in ga wata occasion ce ta samu ga ku 'yan jihar Maradi wanda za ku ɗebe ma kanku kice daga wuta. Waɗannan daga tahiya suna ɓata sunan Maradi. Ya kamata ku ɗauki responsibility da cewa mutanen ga su bar ɓata sunan mu na jihar Maradi. Yanzu bari in ba ku an example. Me yasa mutane kullum aka yi wata lalan magana sai kai an ce 'yan jihar Tawana, sai kai an ce Adarawa ne, sai kai an ce Adarawa ne. Furtan ba Adarawa kadai suke irin magana ta ɓatanci ga shugaban ƙasa ba. Amma menene? Sai a samu tsiraru waɗanda suka hito daga daji a Tawa ma jihar Tawa su cikin daji suke. Suna ga hitowa suna irin wannan magunguna irin na batanci, yan an kai hari su to suna wani batanci, suna wani abu. Me yasa ake cewa 'yan jihar Tawa ne? Saboda su 'yan jihar Tawa ne kuma sun bata ma 'yan jihar Tawa su, ko ba su iya bata ma 'yan jihar Tawa suna ba. Saboda yanzu in ka diba gani kamar Alhaji Umar Mai Nasara, kuɗin da ya zunzurutu akan yi ma ƙasa addu'a, akan tallafa ma ƙasar Nijar. Ban ce akwai wani mai kuɗi na wata jiha wanda ya ba da kuɗi irin na Alhaji Umar Mai Nasara ba. To, akwai su adara da dama waɗanda suka tallafa ma wannan gwamnati, suka hiddo zunzurutun kuɗi suka bada a cikin ƙasar Nijar, wanda amma bai hana a samu adara wanda suke kira akan batanci ga wannan gwamnati ba. Don haka wannan mutane ule da kuta ɓaci wancan bawan Allah da hito yayi aka mai yan tarbiyyar ce 'yan jihar Maradi da 'yan jihar Zandar. Kenan da ku ga laihin shi, ku ga laihin 'yan uwanku wanda suke ɓata sunan jihar ku. Idan ciwo ba a san maganin shi ba zai wahal da mutum, amma idan aka san maganin ciwo wallahi ba zai wahal da mutum ba. Sannan kirana na ƙarshe ga 'yan uwana shine wallahi ku ba da kuna zage-zage da junanku. Sannan a cikin ƙasar Nijar ba wani ɗan jihar da yake wani a cikin ƙasar Nijar. Ka tallafa ma ƙasarka ka so ƙasarka shine za a ci ka wani. Kina 'yan uwa mu raba kanmu da zage-zage, mu kama ma gwamnatin mu mai albarka da zaka domin kishin ƙasa. Sannan ku waɗanga 'yan wannan jiha Maradi da Zandar ku tashi ku ɗauki responsibility da waɗanda suke ɓata sunan jihar ku. Kina ule da ku tashi kuna zage 'yan jihar Tawa ko ku 'yan jihar Tawa kuna zage 'yan jihar Maradi, a'a, to ku tashi ku ɗebe wannan kice daga wuta. Waɗannan mutane daga ɓata sunan jihar ku, ku tashi ku yaƙi da su bar hita suna ɓata sunan jihar ku. Diba yarinya, ki ce ki sha miya ki ta kuka, miyan malohiya ta mai ce. Zance na gaskiya ba a takara ko gasa da mace mai ado da zinariya. Ki tambayi tsofuwa ta ga miki. Oh tsofuwa, kamar zance ne nike yi kwanakin baya ina wurin su fitika. Ina cewa mata misil diba wata wai ba asiri ba, ko gumkin nan gare ki na irin wannan rumfan nan ta aljannan nan ko me ake cewa ta kara ba ta cikin sosiyar wannan dan gumkin nan gare ki ba ke arman mijinta. Ku gafarce ni fa zance fa haka yake. Wata ranar gwamma ana fitowa ana gai idan yaran nan su gane takara da mace mai ado da zinariya wahala ce zaki ba kanki. Tunda sai irin wannan fitowa ta fito na fito irin wannan ki ga ta sawo diba ina ga miki ki bi abun a sannu fa. Ba dan kina soyayya kin iya soyayya abinda kika samu albarka ce wadda Allah ya ce kin same ta ki samu ki ci gaba, amma ki ce ki armishin ta baki armishi. Ku gafarce ni hakan rayuwa take. Su wani sun so samu su ba fa haka fa abin yake ciki ba fa. Billahi la ilaha illa huwa akwai matan da baki arman mijin su. Akwai su fa duniyar ga ta maliki yawmuddin ta abinda kaje aka ce akwai shi fa. Akwai wata komi ci kai fa baki arman mijinta. Akwai su fa irin wannan mata fa duniyar ga ta abinda kaje aka ce akwai cikin duniyar ga akwai shi. Kenan ku bi a hankali. Kuma ina kira ga matan nan jiya ni dosiye ba nan ga bude su. Wata yarinya tana soyayya da wani sarmayi
iya santa fa wallahi iya santa irin wannan an zo kai ba sai magana aure ta zo ba a shi yaro shat yaro shi ma wani niga ne aka zo wajen batun arme uwar yaro ta ce sam baya armanta wallahi kuma haka ya arman ne ya mutu da aka yi bincike abin da ya mata irin wannan TikTok take yi tana hauda wurin su dukkan da bai kamata ba akwai famin da fa ba su yarda da irin wannan abubuwa fa ina kira ga 'yan matan nan in kina TikTok ba a ce kiki ba tunda ba wanda za a yana kira a yanki ne amma video ki fidda in mutum ya zo teleshaje ga ba iya teleshajen bidiyon ki tunda ita fa abun fa sayye fa yaro fa yaro baya rabuwa da ita mahaifiyar shi ta yi magana ko ya sha gewa ki ya ce ta so yadda namiji yake miki in uwa ta ce ba ta son wagga ba ni son ka armi wagga fa shikenan fasance ya ida fa mata da yawa fa yanzu wannan abun fa ke hana musu samu arme fa tunda fa yanzu bincike ake uwa fa ga sai ta yi bincike ta ga danta me za a dauko kai ta lalabo blessé de guerre blessé de guerre ina ga muku amma di ba yarinya ki take ki sha miya ki ta kuka miya muluhiya ta mai yaci ba a takara ko gasa da mace mai sa zinariya rayuwa ga fa ka gane matsayinka da sauransu fa iya da kyawu dan kakka sha wahala kamar nan shawara ce nake ba ku kuku sha wahala in kin ji an ce miki mutuwa ga tana ado da su zinariya dan Dubai da ke shi ana cewa fa ba leshi bane mai fallash ba magana zinariya ita ce dan Dubai kin da ke shi ana gaifa ki kiyaye Allah taimaka Allah ba mata arme wanga al'amari da muke gani suna ta yawan faruwa wallahi rishin arme ne abin na damun su Allah ba ku namiji amma mijin wata fa ba ke arman shi ko matan nan fa wallahi da ba ke arman mijinta ki yi hankuri hankuri video wo izuwai borai zai wonno aran yayi zuwai borno ne no samba ane ayim kaga tonan di aran ga aran mu duga hagwa biske haya kandu inga amsudu izuwai borai zai cindo kan amandu ane aran me evite albor cindo kan guno ruwi aran sai zalayyara borkan hay kulkan ne nigba asubon zingi aga ten sedeno ane wallahi aran ma hagwai ane ngo wongu kuri kin higi som ane nga si Nigeria inga si kal Ghana ane wallahi lokaco kin ganda gogo zalai hay kurkan inga gba wallahi ane aga tingsi ana to nan kan chorai bumbono gina sai filano wallahi no ne tesaye kirko ni no albarkan hay kurkan gba aga tingsi amma ne nunu tawai ane aro ne surprise lokaco kana yiji konda ai ingu kwara irkoi Ghana ane ba foi gine follonko ane wallahi akagate arose sambe amai no foi gine no ane nunu tawai bankare tamu wallahi fo kulkan lokaco din surprise mbo akanda aisi lokaco kin gozalai ane hunkuna aino ga ngware gina mtesi aros ba ai guna ane wanu wana ane hay kan gogo dorega borno kan goy boriyan ganda tarai ane za an gagama ane kalhi no ane nunu tawai hanfo ai ko a wani yayi zufo chabaido kan ingano konda ai ane para pre ingo ye kafuyan ane way borase datum amingicin kaga ceci ane ngoroni kal ver 18h ingana kuri cingra sai ngo ngutun ingban bangam kafuyan kuriyo na sami hin surun goka ane kal 20h ane he ingdi ai kan sti ingutun ngin taxi sambu inga kafuya ane wallahi nun tawai kai kafuya zama gwanin kan bikile ai gonda kan bikile ane nun tawai kai ka go wai burta mugar dai kun yi ta mai window fuwo moyoga ane zanorin abina fati ane kan irko tin am feri gamu ani mon porto damu ane wallahi kai ni porto ti ai ka gigar dai nya hayyan baba hayyan iban ifarga igokani ingu wannan matala konjiga li konjiga lobo ane wallahi nun tawai mun bai lokaci kai kam ai go izigai sai bandara ane ko ci a heno ingnon borai wotunandi itun ne bankarai da ane go kanin ganin mu zai fiyar dai ingo loktor kwara ingman bai haikanti ane nun tawai aro za ku ga tai sai tugera kala hino abga ta bai sino gar ane ai go gorno aro kan wai bor ingu fuwara ingo likon shiga lobo ingi likon shiga lobo ane masifa fono to woni ane dai cirko arborai simine mi hin suru hige wo surnu ane riko shenu tawai matnu aigiti si kiya son wane ai wone wo kai wane ingis tension bai amma ane wallahi tension no dunga ane ngo ngi famio menda mere ingis tension bai ane ngis bai kan kan ngis ane mwari mbonga son wani
ani an dunya mbona fatin bin ani nu tawi matna yiti aina sai wallahi aina sai si chasun obiri biske ina sai aran ko arbore kan himga ga ifo bayni sai inga no gogi aina sai so hay falan ne banaga ceci previa abo mu kai gillan binana mu ce cabon previa kan ru ba ko nu kan yanno isan ban ya din baba sai imudi hay kan gote fiski mil kai kan goci tari no zama igizo gore zai bai ibai mo da hay igokti minti cimno me dundu preuve cinci me preuve concrète ni san mun hay reisi to ron ni tabbatan dika hay kan goci wallahi cimino anese mo hade preuve no anese nun tawai alquran anese preuve ba girbin kare gudu ina sai to te yadi irko she alislam yama wa no conseil commentaire ra wa no conseil matnagti am dugu fata hay karago aghin surno goro wala am ci preuve kangadan am fata ro kambara irko de miti hanno amma alborcindo irko de ma albor kullu way bor hanno irko de mo ma way bor kullu albor hanno ay gide